kana cewa ka ci mata baka ci mata ba wallahi tallahi na rantsi da Allah ka tsaya zaka kazanta ka ci billahi allazi ana Allah kar kuma wani ya goge min magana ta ya bar min ita yadda na fade ta yawa ba wani editing a bar min kaya ta haka ba ni'imar aljanna muke magana ba wallahi baka ci mata ba zaka ci mata nan gaba insha Allah kuma haka bane Allah rabba an gane magana da kyau ko kana nan kana ta hayaniya kai baka san me Allah ya mata na dai ba ai wallahi duk wani wanda yake ganin shi dan duniya ne wallahi ba kauye muke kallon sa wallahi mu da muke da Qur'ani har ka isa ka nuna mana wayewa da sanin duniya mu da bayan mun san duniyar mun san lahirar ma gaba daya ai babu tirmuski mala gauraka wallahi irin wanda bai fahimci waɗannan al'amuran ba wayayye wanda ya san me yake yi shine wanda hankalinsa ya zo kan waɗannan abubuwan ya gane shi hur maqsurat fil khiyar amin mana Allah ya kai mu amin yawa wallahi tallahi ai ba za mu bari ba wallahi in Allah ya kai mu wallahi ba za kai zaka bari ta ana ramma ma ce ba zai bari ba shi ba an gane magana da kyau ko yawa dan haka fihin na qasiratu tarf Allah ya ce a cikin aljannatan da za a saka mu'minai akwai qasiratu tarf wato waɗanda ganin su ya takaitu ba su taba ganin ɗa namiji ba a duniya ba su taba gani ba sannan Allah ya ce lam yatmisuhunna insun qablahum wala ja ba wani mutum ko aljani da ya taba taba jikin su wani ya ce Allahu akbar wallahi ƙara kabbara mana Allahu akbar Allah wallahi ai anan ne ake kabbara ai ba nan kana nan akwati mai taya ta hana ka ba kullun he ka fara taru abubuwa su wargaje wallahi bautawa Allah kana tafiya aljanna kawai ka samu na bagas billahi lazi ba akwati mai taya ba kayan na gani ina so ba ta inna ta kan tudu ba na gwagwa ta gangare duk babu wannan free kawai free of charge amma amana Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiba da wannan ni'imomi ne na ubangijinku da yayi muku kuke karyatawa Allah ya ce ka annahunna liyaqut la ilaha illa Allah kai ka san me yaqut kuwa har yanzu Allah bai daina siffanta mana matan nan ba yanda yace yadda ka san yaqut saboda tsabar haske mana da tsabar kyau